Ga dukkan alamu dai a iya cewar zaman ya ƙare. Ma'ana dai gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta katse aurenta da jam'iyyar NNPP tare da shirin karɓar sadaki domin ƙulla sabon aure da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ko da yake an daɗe ana kiran madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kan ya karɓi wulayar shiga APC domin samun sassaucin adawa da kuma kaucewa barazanar tankwaɓe nasara ko da an same ta. Amma Ƙememe ya ce bai ga abin ɗauka ba domin ba zai shiga tafiyar da babu sharaɗa da gwaɓaɓan ƙa'idoji ba. To amma sanarwar wasu jigajigan fadar gwamnatin Kano da sanarwar Litinin dinnan da aka jiyo daga bakin mai magana da yawun kungiyar shugabannin kananan hukumomi ta Algon su nuna cewar ɗaki ba zai tashi ragaya ta zauna ba. Siraj Imam Dare shine kakakin kungiyar ya ce yau babu zaman majalisa domin dai suna kan kira da lalle Kwankwasa da Abba su ɗauke su kai su jam'iyyar APC. To amma ga alama an samu farraƙu domin ƙungiyar ɗaliban da gwamnatin Kwankwaso ta kai karatu ƙasashen ƙetare ta bakin shugabanta Dr. Mansur Hassan Kumbotso sun bayyana cewar suna nan daram a jam'iyyar NNPP kuma wulayar suna tare da Madugu Kwankwaso. To wannan magana ce ta ra'ayin wasu ɗaiɗawa ba ra'ayin al'ummar jihar Kano ba kuma ra'ayin sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Saboda haka mu matakin na scholars muna tare da jam'iyyar NNPP. Da safiyar Litinin ɗin nan dai aka jiyo shugaban jam'iyyar NNPP a Kano Hashim Suleiman Dungurawa na cewar suna da masaniyar wannan yunkuri amma suna roƙon masu yi su kiyaye ƙauracewa NNPP. Da fati ta Kano da ta ƙasa da jagora na ƙasa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran jagorori duk abin da yake faruwa ba da lamuncewar mu bane. Asali ma duk abin da za mu yi mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙinmu da ke kansu kuma haƙƙin jama'ar Kano amma abubuwa sun ci tura. A nan a madadin mu gaba ɗaya muna sake roƙonsu da su yi wa Allah su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kada su koma ko kada su bar mu ko kar su bar wannan jam'iyya ta NNPP saboda wannan jam'iyya ita ce ta sa muka ci zaɓe. Tuni da jam'iyyar APC ta bakin sakataranta na Kano Ibrahim Zakari Sarina ta bayyana cewar suna maraba da baƙi amma ba ko an shigo sai an zauna gemu da gemu. Ba wanda muke kyama ba wanda muke ki fatanmu zuwan da za su yi zama alkhairi a garinmu da jam'iyyarmu da kasarmu baki daya. Ba shigowa zai yi da ka ba, dole akwai ka'ida, akwai doka, akwai yanda abubuwa za su kasance. Zama za a yi gemu da gemu a ga menene abin da ta kamata a yi na gaskiya. To ko me wannan guguwa ke nufi ga makomar ɗarikar Kwankwasiya? Dr. Sa'id Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce shi a fahimtarsa wannan tsari shiri ne tsakanin Kwankwaso da Abba. Dabara ce irin ta siyasa ɗayan biyu za ta auku ko dai an fara tura shi ya yi gaba a ga zurfin ruwan a ga yaya magoya baya za su idan sun goyi baya daga baya sai shi ma Kwankwason ya koma idan kuma sun yi bore mai yawa to sai Kwankwason ya zauna ya yi wa APC aiki daga NNPP kamar yadda Wuke ike wa APC aiki daga cikin PDP. Tuni dai wannan batu ya zama wani babban maudu'in tattaunawa a Kano da kewaye. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.